Assalamu alaikum masu sauraro, za ku saurara wannan kasida daga almajirin ku Ibrahim Rahman Nijar, almajirin malam Nuwa da sauraro lafiya musulman da Allah sallallahu alaihi wasallam na kungiyar mahaifatan na yawar su ne na babar su da lahi domin karin bayanin zaka da kuma zaka da kuma haka domin su yi takwas faradin shida ko ɗaya ko kuma ko a yi sauraro lafiya musulman da Allah sallallahu alaihi wasallam. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzuru ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzuru ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Bismillah Allah Allah qadiru mahalicina, kai kai wata kai kai uba da do ahli guna, rabu bani basira yan wake murshidi kuma mun kizna, rabulun kasalati ba da gurin abban nana, ali da sabbai sun zarace duk fadin baki guna, abakar usman umar har ali wa na mantawa. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, sahabu da sun so annabi ne suka dacewa. Shi ana tishani da shacci yali mu ce dan umma ba, shi ana usmanu dan fodiyo mazajen yaki ba, shi ana barhama masoyi ga annabin Allah rabba. Assalamu alaika sharif sani mai gidan ahbabu gaba, rabana ya sai ka kan make yanka kar da su cin maka ba, baba sidi sharifi duk lokacin ka annabu kan baiwa. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzu ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Assalamu alaika direba akan ɗabi'u kyawawa, assalamu alaika halifa na rabu ka wuce aunawa, assalamu alaika abun da ka faɗa ba canzawa, na cikar matsayinka idan ka faɗa ba za mantawa. Assalamu alaika ka yarje na ganka sarkin kyawawa, rabu yarda madina na zuciyan wallahi da ne dacewa. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzu ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Ba ya wuce alam barade na ce da shi hasken rabba, na jiran nan kai shi fa rabba ya faɗa ba kai ne ba, ta hainuwar sace ta zo wallahi ba kulliya ba, da ce fa hakikar annabu ce ta zo ni na duba, daga dukkan abin da ya kalle sa walla sai ya narke ba, haka dukkan abin da ka furto ga hatu ya zarcewa. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzu ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzu ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Murke manzon mu insha Allah ba ma kokawa, murke manzon mu kogun ilahu ba ma tabewa, wanzu ashabu da sun so annabi ne suka dacewa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa adad ma ilmi Allah salatu da'imatu bi dawam mulkillah.